ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. To bismillah na sanyo Allahu kalikina, wanda shi ya bani dama na wage sunnarsa dan amina. Karo dubun salati marar iyaka ga jarumina, sanyo da alihi da sahabban annabi shugabana. Ranar da ake jira ta zo yau farin ciki shi zamu nuna. Burin masoya ya ce ka sanyo aure na sunna. Mutuwa kadai ce za ta raba ku shi ne nufina. Fatima da Auwal sun yi aure na so da kaunar juna. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da kaunar juna. Kaji tambari sai sarki yarima da gimbiya ne. Yau amarya ango ya zamto jagoranki ne. Babu fada da juna cikin gida shi jigonki ne. Kyawawan halinki shi yasa ya aure ki ne. Haƙuri da juna za ya zamto jarinki ne. Aure yana da kirki za ya kare ki marki ne. Yara da manya koyi suke da halin shi ne. Ka gano wata to za a ga zara domin kuna san juna. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. Fatima gimbiya na san ta iya kwalliya, tana da tarbiyya ba ta san yawan hayaniya. Kira ta malama fagen ilimi tana da juriya. Yau ranar kice ga Auwal nan yana ta dariya. Ya zama na kikin zama tashi ku yi zaman ku lafiya. Ango mijin amarya kar da kabar ta ta sha wuya. Safe dare da rana Auwal za ya baki kariya. Burin mu shine kullum ku yi zama na gaskiya da amana. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. Yayan amarya sun zo domin ta ya ku murna. Mama Aisha, Mama Zulaiha ta zo tana yin murna. Baba Abdullahi magini shi ma yana yin murna. Kakannin amarya sun rasa zana ka ta'aziyya. Domin sun kwanta dama sun riga mu gidan gaskiya. Hafsa da Hajara, Abubakar da Muhammadu. Allahu ya ji kansu ya kai rahama cikin kabarinsu. Ban manta da ku bayayin amarya su masu yin Abdulrazak Abbaji Isa Yasir yana yin murna. Alhaji Iliya Borno Aminu Jafar yana yin murna. Ga Ayuba Dutse Isubu Custom Nura Sulfadiyan murna. Baba Gana Wakil Malam Musa Tarmuwa Baji murna. Umar Barista Malami Barista Balatar murna. Inuwa manya murna Rabiu Dan Hajaya ta Hodon murna. Usmani Tati Ibrahim Iyayi Gandu murna. Mula Majalaluddin Kauko ke ya gama miki komai. Shi ne ya sani wakar, shi ne ya ɗauki nauyin komai. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna. Fatima da Auwal sun yi aure na so da ƙaunar juna. Yayyin amarya mata su ma suna ta murna. Anti Hajara Iyani, Anti Maryam da Anti Suwajo. Anti Yana, Anti Ummi, Anti Yana Silva na yin murna. Hafsati Iya, Anti Amina, Anti Talati da murna. Anti Hauwa kulu murna, Anti Yatin Bata na yin murna. Anti Aisha, Anti da Anti Hajjo da Anti Amina. Anti Amma, Anti Maimuna, Anti Yakura ta na yin murna. Anti Hauwa, Anti Hajja, Anti Hauwa Musa na yin murna. Anti Hadiza, Anti Faddau, Anti Momi Borno ta zo murna. Anti Hajja, Anti Salamu ta Hajiya su taho yin murna. Yau ake bikin yar gata, dangi maza da mata murna.
ta zo don taya ku murna. Usaina Abu magana ta zo don taya ku murna. Ina bana na mina an ta yi Laraba ta tahoyin murna. Sai Abubakar da malama Loti sun tahoyin murna. Ya kora gabciya inna bisham kana ta tahoyin murna. Yayi na ango Allah ya kara nisan kwana. Mahaifi na ango Abdallah Gashiwa ya taho yayi murna. Fatima Sa'id maman ango ta zo tana yin murna. Kakanni na ango su ma sun taho suna yin murna. Liman Hamza ya zo liman Abaka shi ma murna. Ga Hadiza ta zo DJ Khadija ta zo murna. Abokai na ango sun zo don taya ku murna. Awwal Shaibu ya zo don taya ku murna. Abubakar ya wale ya zo don taya ku murna. Sana Abdullahi Umar Abubakar yana yin murna. Alhaji Umar Bello Muhammad shi ma yana yin murna. Ga mai neman karin bayani sai ya tuntube mu akan nan waya kamar haka: 0703 811 8 5 a cigaba da sauraro da